Allah ya taimake mu ta ba sarki. Allah ya kara sarki lafiya. Kuma ba shi ikon sauke nauye-nauyen al'umarsa. Mu ta ba bukatar da aka zo mana da ita ba za mu iya sa baki a ciki ba domin abin nan yana gaban kotu. Kuma kotu ce take da hurumi.